malaman ahlussunnah. Jami'an tsaro a Najeriya saboda ba su da mutaba'a, galibinsu suna fama da jahilci dangane da ilimi na intelligence. Sai ka ji suna cewa ai su zazzaki, they are not violence. They are not violence. It was only 2 weeks ago, mako biyu kawai da ya wuce sun taho daga Kano suna wannan zanga-zanga tasu fa. Ice suke riƙewa, ice mai lafiya in ka shigo hanya su maki motar ka kowace iri ce su yi rugu-rugu da ita. Amma duk da haka they are not violence according to the military personnel, according to the SSS, according to almost every part of Nigerian security. They are not violence. They are not violence. Sai sun fara jefa bom tukuna. Suna da makamai fiye da makaman da Boko Haram suke da su. They acquire all skills na yaƙe-yaƙe. Ana ɗiban su ana tafiya da su Iran. Ana tafiya da su Syria. Ana tafiya da su Lebanon. Yan Hezbollah suna training ɗinsu. Yan Hezbollah suna training ɗinsu. Duka. Amma they are not violence. Ku duba makaman da wancan kwara ya shigo da su. Makon da ya wuce da suka yi hayaniya a nan Gyalle su, daga yin wannan hayaniya sai ga manya-manyan motoci suna fitowa daga gidan zazzaki da gudu. What were they doing? They were evacuating their weapons. Suna ta kwashe makamansu ne. But security mu, they are not at work. They don't have the intelligence to combat with what is on ground. Sai abu ya yi running out of hand, sannan sai su zo su ce ba su san yaya yake ba, sannan sai su dawo wawancinsu yana bayyana. Duk wanda suka gani da ɗagaggen wando a lokacin sai a ce dan shi'a ne, duk wanda gani da gemu sai a ce dan shi'a ne. Su je su kama innocent mutane. By so doing sai kuma su sake running into another mess up, because